Yaran sun yi bacci ne? Sun yi baccin amma da kyar. Alhamdulillah. To mai gida yanzu menene abin yi kafin yaran su tashi? Matsalar kenan. Su yara ba su san babu ba. Balantana yanzu da muke cikin yanayin lockdown. Ko kwayar shinkafa babu a gidan nan? Ni dai abin da na sani, bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Kai, kamar kwankwasa kofa ake. Ni ma na ji, bari na je na duba. Allah ya sa samuwa ce. Wane ne? Kaga irinta, an ƙwanƙwasa ka leƙo ba kuwa. Kai, abinci nake gani. Kowa ya ajiye oho, amma bari na duba. Assalamu alaikum. Wannan sadaka ce na baka fi sabilillahi. Alhamdulillah. Sannan bayan kwana 3 za ka sake jin wannan sallamar. Amma ba na son ka san ko ni wane ne. Na barka lafiya, sha ruwa lafiya.